Jam'iyya assalamu alaikum. Babu wani abu wanda zan faɗi wanda ba a faɗi ba, ballantana abinda gwamnan ku ya faɗi. A lokacin da na zo yakin neman zaɓe a 2015, jam'iyyarmu a lokacin ta alƙawarin abu uku: zama lafiya, wadata, da kashe cin hanci da rashawa. Batun zama lafiya, mutanen arewa maso gabas sun fi kowa sani. A da 'yan ta'addancin Boko Haram suna rike da ƙananan hukumomi aƙalla 17, amma yanzu cikin ikon Allah ba su rike da ko ɗaya, amma suna sa matasa, ballantana 'yan mata 'yan shekara 15 da ƙasa, su sa masu nakiya, su tura su masallatai da caci-caci da kasuwa da tashoshin mota su kashe mutane. Shi ma Allah fara kawo sauƙin wannan. Na biyu, batun arzikin ƙasa. Allah cikin ikonsa damana uku da suka wuce sun yi albarka, wannan kun fi ni sani. Amma abinda gwamnati ta yi da roƙon Allah da samo taki a kan rabin yadda ake saida shi a da, kuma ya zama na a kowace ƙaramar hukuma ana samu. Wannan ya sa miliyoyin ya mutane masu ƙarfin jin jikinsu sun koma noma, kuma hatta kai ga yanzu 90% na shinkafa da muke sawowa mun daina sawowa. Mu muke noma shinkafar da muke ci a nan ƙasar, ba ga sauran kayan abinci. Na uku, batun hanci da rashawa. Wannan ma muna iyakan ƙoƙarinmu. Duk wanda aka samu ya ci amana al'umma, za a kama shi, a kwashe abin da ya ɗauka, a maida baitul mali, in gidaje ne a saida su. Wannan ba za mu bari ba, saboda haka alƙawuran da muka yi 2015 har yanzu a kansu muke. Cikin ikon Allah za mu ci nasara. Muna neman goyon bayanku saboda mu ci gaba da wannan. Babu wani azzalimi da ya yi zaton zai iya sayan ku kuke da kanku, ku san abin da zai amfane ku. Muna neman goyon bayanku da yarda Allah. APC, APC, APC. Allah ba mu damana mai albarka. To zan daga hannun gwamna, saboda ba ni kadai nake so a zaɓe ni ba, har ma da gwamna Badal. Daga sama har ƙasa. APC sak. That was the speech of the President of the Federal Republic of Nigeria and candidate of the All Progressive Congress. When President Muhammad Buhari climbed the podium, he thanked the Governor of Jigawa State, His Excellency Alhaji Muhammad Badar Abubakar, and also his deputy. He also thanked the people of Jigawa for their support. He reminded them that when he came for his campaign, his promises were 3 in 2015. He promised to restore security, he promised abundance, and he also promised to fight corruption. On security, he mentioned that about 17 local governments in Maiduguri were under Boko Haram. As of today, they don't control any local government. He also provided fertilizer as well as other things. With that, he raised the hand of the governor as the candidate of Jigawa State and asked the people to do APC from top to bottom. After that, the national anthem was played. As we can see, the president is leaving the venue. We have come to the end of this live broadcast. On behalf of the management of the Nigerian Television Authority and the entire crew, we wish you a pleasant evening and stay tuned to the Nigerian Television Authority.